Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Idan muka tsaya muka duba za mu ga cewa dai ‘yan sanda sun tasa ƙeyar Sumayya a cikin wannan sharhi da muke yi. Lallai kam abin ya gagare su sarki, inda aka taho har gidan sarkin Gabas kuma aka tasa ƙeyar Sumayya ya zuwa ofishin ‘yan sanda. Abin ko ya girmama. A saninmu idan dai aka ce dangin irin wannan abin ya faru kuma a gidan girma, akan zo ne a tafi da mutum cikin girma da arziki, banda roƙon arziki da aka yi, da buga mata handcuff ma za a yi a kuma tafi da ita. Lallai kam abin ya girmama, inda a gidan sarki hakan take faruwa. Abin ya yamutse, inda kuma shi kilishi ta ja ma yaron ubansa mahaifi ya ce babu shi. Sarki ya yi umarni, sannan a keta umarnin sarki a kuma ƙi bin umarnin sarkin. Lallai abin ya girmama. To idan muka hanga can za mu hango cewa ga Sumayya can a cikin ofishin ‘yan sanda, kuma a cikin cell ɗin da ake sanya kowa da kowa. Sauro da dukkanin abubuwa sun ciccije ta, sun yi wuji-wuji da ita ta fito. Abba ya nemi a fito mashi da ita kuma ya zanta da ita, amma ita ta ce a ƙyale su su yi aikinsu. Ita ko mutuwa ta yi ba ta da na sani, ita ba ta aikata ba har kullum. Abban ma ya gaya ma sarki har abada ba zai iya taɓa yarda cewa Sumayya ita ce wacce ta kashe Shamsiyya ba. Kai, aiki ga mai ƙare ka. To ‘yan sanda dai sun fara bincikensu kuma ba su bayyana dalilin mutuwan Shamsiyya ba, don haka likitoci su ma za su aikata nasu binciken, sannan mu gani ya lamarin zai kasance. Shin Shamsiyya mutuwa ta yi ko ko tana nan a raye? Wani shiri ne. Idan har Shamsiyya ba ta mutu ba, to na farko dai an tona asirin gidan sarki, duniya ta ji, sannan kuma zaluncin da ake yi ma Sumayya zai fito fili. Shin wani irin hali Abba zai kasance a yayin da aka yi ƙoƙarin raba shi da Sumayya? Domin kuwa muddin hakan ya fito, to Sumayya za ta nemi barin gidan ne, shi kuma Abba ba zai iya lamuntan wannan rayuwa ba. Kuma a daga lokacin da Presido shi kuma zai kunno kai, domin kuwa yana son abarsa, sannan kuma ana yi mata zalunci, kuma ta kawo ƙara wurinsa, ya kuma ba ta shawara, wanda shawarar tasa ake ganin hakan ne ya sanya ta aikata wannan aiki. Sai dai a can ɓangare ɗaya mun hango inda kilishi da abokin sarki wa ɗan uwa kuma a wurin sarki, wanda shi ne ya shigar da ‘yan sanda a cikin wannan lamari, sai ga su a falon Abba inda suke zaune, kuma Abba ya tambaye su cewan mene suka taho yi, suka ce jiran shi suke. To me ke shirin faruwa a dangane da zuwansu? Me suka zo su gaya ma Abba domin ya saurare su, bayan su suka dagula dukkanin lamari? Ba sa nufinsa da alkhairi, ba sa nufin ya samu kwanciyan hankali, sannan sun zo wurinsa a matsayinsu na ‘yan uwansa. Mene suke so su gaya masa? Shin hakan zai yi tasiri a wurinsa, ko ko yana kallon su da baƙi-baƙi
da baƙin dukkanin abubuwan da suka aikata. Haƙiƙa an ɓata ma sarki rai, an ɓata ma Abba rai, sannan an ɓata dukkanin sunan gidan sarki